Hakikaten wannan bawan Allah na
sani atadiri nema kuɗi ya sa wa gaba amma albarkacin tarayi ga waɗanda yake suna ragaban karatu suka ba shi shawarar karatu ya yunkura ga guri ya cika alhamdulillah ya yi first degree ya yi second degree ga shi yau ya zama doctor a kan ilimi to haka ne nike kira zuwa ga ƴan uwa har yanzu kowannen mu ya yunkura ya mai da hankali a kan neman karatu kuma duk abin da ka samu na karatu ka yi ƙoƙari ka ji kamar ba ka samu ba kuma ba ka san komai ba ka je gaba saboda in ka lura da kayan nan na nabiyullahi musa da waliyullahi khidir yayin da Allah ya kaddara saduwar Musa da waliyullahi khidir wata tsuntsu ta yi kuka a gabansu ta yunkura ta afkawa ruwan nan da yunkarunta ta ɗebo ruwan nan shai khidir na tambayan Musa ce ka ji abin da tsuntsun nan ta faɗa ya ce a ya ce abin da kake cewa ilimi wanda ke wurin Allah bai ba kowa ba kaddara shi ne rafin nan da ke kwance ƙasa wannan kaɗan da ta ɗebo shi ne abin da ya raba wa kowa da kowa duniya ya sa duk abin da za ka samu na ilimi ina ba ka shawara ɗan uwa kada ka ka samu kada ka kai dokta ka ce ka tsaya a'a yunkura yunkura ka je akwai wani nukta gaba Allah ya ci shi Imam Shafi bai gushe ba yana cewa sa'aqrabu dunal biladi wa 'arfiha anal muradi aw amutu ghani wa in talifat nafsi falillahi darha wa in salimat kana rujuu qareeb wannan nukta na Imam Shafi shi ke jefawa zuwa ga ɗan uwa masoya hasatan mu ayyan faida mu yunkura kan mu tsaya ku ɗaya mu shiga duniya fa'inta da ainihin tsayinta mu samu muradin mu ko mu mutu cikin neman muradin me yake muradin karatu mu shiga duniya neman karatu mu samu karatu mu dawo a yi amfani da mu ko ko mu mutu a wani ƙasa muna shine ya ce in Allah ya ga dama cikin halin tafiyar nan ya anshire na alillahi darru in kuma na samu kubuta na samu karatu ba shakka kana rujuu qareeba maza maza zan dawo gida a yi amfani kan haka ina kiran ka dan uwa ka mai da hankali don Allah a yunkura a shiga duniya a nemi ilimi don me don a faɗi na ƙasa in ka yi haka ya yi kyau kuma kada ka nemi ilimi in ji Imam Shafi ka bar shi cikin takarda a'a ilimin ka ya zama yana kanka inda duk ka waiwaya ilimin nan na tare da kai Imam Shafi na cewa ilmi ma'i haythu ma kuntu yatba'uni qalbi wi'a'un lahu la batna sunduqi in kuntu fil bayti kana al-ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suq kana al-ilmu fi suqi abin da Shafi ya gaya kenan ni ne inda kuka ganni ilimi na ma'i yana tare da inda tun na waiwaya ilimin nan na tare da ilimin nan na wa yana cikin kirji na ne ban ajiye ilimi na a bakin sunduki cikin adaka na ba in kuntu fi bayt in ka ganni a gida a kana ilmu fihi ma'i ilimin nan na tare da ni a cikin gida aw in ka same ni a kasuwa kare ilimi yana kasu menene manufa na mu nemi ilimi don me wannan iyaye namu kullum muna gani shekaru ya je nisa muna gani su muna ji da muna jin daɗi yana yiwuwa wata rana ba su bane in ba mu nemi ilimin mun tsaya tare da su gurbin su ba yaya za mu yi ka shaɗe ka ilimin ka kai zama irin ilimin nan na ma'al al-aus
ka koyi karatu wanda za ka gyara zuciyarka, wanda zai tura ka zuwa ga Allah, ba karatu na baki ba. Amr ibn Uthaybah yana cewa islahu lisani duna islahi alqalbi fiskun wa dalal, wa islahu alqalb duna islahi lisani kamal duna tamali, wa islahu alqalbi wa lisani kamal duna tamali. Ka gyara harshe ya kyau, in ka bude baki ga karatu tafiya ba wahala, ga amfani ana samu. Amma duna islahi alqalbi ba tare da ka gyara zuciyarka. Wannan in ji Malam Ahmad ibn Ujaybah ya ce fiskun fasikanci ne, wannan wadalat wannan fata, ya ce wa islahu alqalbi haka gyara zuciya. Ka gyara zuciyarka ya kyau, ka wanke zuciya, ka san Allah, ko bai Allah ne. Amma duna islahi lisani ba tare da ka gyara harshenka ba, harshenka in ka bude baki ba yi da kyau, ba ka'ida. Ya ce wannan kamalin cika ne abin ba haka aka so ba. Sai ce wa islahu lisani wa islahu alqalbi wa lisani. Amma ka ga ka gyara kanka zuciya, zuciyarka ya yi kyau, ya yi haske, ka san kawai ya rafa Allah ne. Bayan haka baki ka cika shi da karatu, in ka bude bakinka karatu lafiya lau. Wannan shi ne kamalin kamali. Shi yasa malami da aka yarda a duniya ƙwararre ne, ya waye, shi ma ke da littafi ɗaya. Maluma masana nahawu suna ambatar littafin nan da suna wai Qur'anul Nuhat, bi ma'ana kitab, wanda littafi na Imam Sibo wahi shi ne kulli Qur'ani kenan na masana nahawu. Bi ma'ana in sun rikita wani abu ya daure, ana komawa ne zuwa da littafin nan na Imam Sibo wahi. Ka ji abin da yake faɗi, yana cewa lisanun fasihun mu'ribun li kalami fa ya laitahu yawm al-qiyamati kalam lisanun fasihun mu'ribun li kalamihi fa ya laitahu fi mawqif al-hashr yaslamu. Yace da hashe na ni liman sira wahi lisanun ne fasih ga fasaha a cikin hashe nan. Ina buɗe baki kai sha'awana, ina faɗa ba kuskure, wasu nan ina ajiye su daidai, ina da iradi yadda ya kamata. Ya ce amma wayona a ranar tashin kiyama ƙaƙa zarrabanta, bi ma'ana zuciya bai wanku ba. In zuciya bai wanku ba, shaga harshenka ya iya karatu kamar na cike ciki. فما ينفع الإعراب إن لم يكن تقى وما ضر ذا التقوى لسان معجم. وما ينفع الإعراب لإعرابك ما ينفع أعطي أمباني وباعي أمباني إن لم يكن تقى إن با أورو أنت تعلم غا كراتو غا نهو غا صرف غا قومي balaga ta cika da shi. Amma wayonka shi ba tsoron Allah a zuciyarka, shi ne wannan mayanfa, mayanfa ba zai yi amfani ba, mayanfa wa Iraq inda mai fuskuta. Haka kuma wa ma darra zattaɓuwa lisanun mu'ajjam, harshe wanda yake akwai adalanci a ciki, ita ma har yanzu ba ya cuce ka ba, ma dama zuciyar nan ta yi kyau. Kan haka ina jan hankalin ɗan uwana almajirai da ainihin wa'anda yake ɗan faida hasatan, mu mai da hankali kan karatu, mu kula da karatu, mu yi ta da kyau. In mun yi ta da kyau kuma muka sa tsoron Allah ciki, duk abin da ake nema duniya da lahira shekara an same shi cikin sauƙi. Kan haka ina kira zuwa ga ainihin iyayenmu, ina kira zuwa ga iyaye, hasatar iyaye mata, don Allah kanninmu
maida hankali wurin kula da a tura su makaranta, ku maida hankali wurin kula da karatunsu, ku maida hankali wurin maluman da za ku tura su su je su yi karatu a gunsu. Ba kowane malami za ka ɗauki ɗanka ka ba shi ba, a'a, ka duba malami mai tsoron Allah, ka duba malami mutumin kirki, ka ɗauki ɗanka ka ba shi. Kuma in an je an yi karatun nan, a yi shi sosai kamar yadda Imam Shafi'i ya nuna mana. Sarrafa da zan ajiye a yau na ƙarshe shi ne zan yi zance kan wani abin da ke damun mu, amma ba kuma abu ne wanda ya kyautu ya dame mu, shi ne batu na qabr da sadr. In ka lura, babban malaminmu wanda muke koyi da shi imamuna Malik, ba shakka imamu Malik ahir hayati, ƙarshen rayuwar imamuna Malik ka samu sadar yake yi. In zai sallah yana sake hannun shi ne haka ya yi sallah. Tare da in ka duba babban littafi da ya shirya mana muwadda na imamuna Malik, ka samu ya ce sahabi wani ya ce ya gaba ba shi wani na sallah, alhali hannun shi na dama yana kan hannun shi na hagu, bi ma'ana ya yi tabbata. To abin shi ba shi shi ya yi sallah. Ina so in yi zance kai muwadda Malik kenan. In ka koma kan mughawwalatul kubra, mughawwalatul kubra wannan almajirin imamuna Malik shi ya shirya ta, shi ne Ibnul Qasim. Ibnul Qasim shi ya shirya wannan Abdulrahman Ibnul Qasim shi ya shirya mughawwalatul kubra, ko da yake almajir shuri shi ma na da mughawwalarsa, amma wannan na Ibnul Qasim nake zance shi. In ka duba a ciki shi ya tura ka zuwa ga yin salat. Menene hukunci shi ya ce na don Maliku na sallah, Maliku ya yi salat. To amma hikaya wanda ya kawo Maliku ya yi salat shi ne nake so in yi zance ya zama shi ne nukta da zan bayar zuwa ga 'yan uwana almajirai. Me ya kawo haka? Abdulrahman Ibnul Qasim ya haɗa karatu ya koma gida ya zama malam ana amfani da shi. Shi wani waƙi'a ya faru a kan imamuna Malik. Wanda waƙi'a shi ne sarakan zamanin al'adarsu ne idan sun ganka da mace mai kyau shi su kira ka a asirce su ce matan nan naka sake ta. In ka sake ta ta yi inda shi su aura. Shi ne ake tambayar Malik wannan saki ya yi, shi ya ce annabi ya ce la ɗalaƙa fi idraki, abin da Malik kuke faɗa ke. Shi sarkin zamani ya turo a kira Malik ya gaya mai matsalar da ake maka nan mu sarakai muke yi wannan abin. Sai da aka yi amma wannan matsalar nan dare kada ka ansa wannan matsala, ka ji Malik ya ce na ji. Bayan imamuna Malik ya koma gida radiyallahu anhu, shi aka turo ƴan sandan ciki, kuma aka turo masu matsala, aka mai matsala kan monga hadisi. A ranar Malik ya yi bayani fiye da yadda yake yi kullum. Dalili kenan da waɗanda ƴan sandan ciki suka kama Malik, suna bugun Malik, suna jan shi ƙasa har fara zafi. Cikin wannan halin ne harun nan na hagu na imamuna Malik ahir hayati, ƙarshen rayuwarsa harun nan ya kare bai iya takura shi haka, haka hannun ya saura ya daidaita, in ma ya je ya kewaya bai iya taɓa ruwa da wanga hannun don mai zon hannu ya lalace. Dalili kenan da Malik ya bar ƙabdu ya koma zuwa ga yin salat. Wannan almajiri na shi Ibnul Qasim ya ji wani wahata hadisi ya faru kan malam, shi ya bar ƙasarsu ya zo ya ziyarci malam, ya bar makaranta ya san malam ƙabdu yake yi, ga shi ya dawo ya tadda malam sadar yake yi. Me na kwanda tambayi malam,
نفعل دائما لا أجي مثالي دائما أنا كذا كي أنفاني دا زلم أدن دا كذلي تنبايا إيكا تنبايا ألوكا تن أدن دا أمايو غاشي كذلي كذي يأنفاني دا بيكا باي مالكو باين بيكا باي مالكو بيا بسات يالي مالكو سلا مالكو سلا ليهي دا يكوى ماكينا شيء يا مغلي تعرفي ناشي مدورة الكبرى شيزانا يا دي مالكو سلا مالكو ينا سلم كم حقا دي سلم مالكو وكالو قوة مصابة لإمامنا مالك أمان يدي تتفهم بابودا لتعرفي كما موطا دعيني مدورة الكبرى وإنن وانا نياتي أي قبل وانا نياتي أي سدل وانا مكادمي كي أدمادري كي قوي ما كي كنت جاهلا والى وقتك يفعل الله ما شاء والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته